kana zuciyata annabi ni ba zan barka ba, maganin damuwa ta annabi kai kake share duk kokina. Kana zuciyata annabi ni ba zan barka ba, maganin damuwa ta annabi kai kake share duk kokina. Bara ka ƙara shiga cikin lamarina, yabo nake shiri yau zan yi wa abin adon zuciyana. A Muhammadin Mustapha na garma ka kai kadai ne a raina, Allahu dan isar shi ka ƙara shiga cikin lamarina. Maganin damuwa ta annabi kai kake share dukokina. Nau'ikan salatin da ka saba ya Allahu yau makaminko, a gurin masoyin da shi na rike rana yini har da mako. Ka sa sahabbansa harshe da fawo salatukan zakaninko, ka sa da sayyida Fatimatu Zahra wa 'yar annabina. Ya shana kuɗubul makatuma gaida shayi tijani, shugaban dukkanin waliyan Allah mai kawar da ruɗani. Barhama kaula haja muka kai magada dan adinani, zamanin ka ne shehu barama ya shugaban masoya na dina. Babana da kai nake fahaya cikin dukkan lokacina, shehina ya murabbina kai ne ka zamta na dina. Tafiyar da duk babu kwa cikin ta wallahi ba ta gabana, ta shana da ma'anwaru ba suka kan lokacina. Sallamar aminci ga masu aminci yau nake yi wa gwarzo, shugaban dukkan duniya da kiyama yabanka yau za na furzo. Ya shugabana habiballahi ka ƙara min ɗa na zo, sanya idan har na sha'in shayar abin da ke zuciya na. Maganin damuwa ta na kai kake share dukoke na. Kai ne kake yadda duka ga dama gaida babban fasi, in ban da kaiwa ilahu yake yi wa kirari da mahi. Farko da ƙarshe da kai aka gaya abin da zai zo fasi, mai hasfukan lahu kai ɗaya ne Allahu ya yi wa suna. Kana zuciyata annabi ni ba zan barka ba, maganin damuwa ta annabi kai kake share dukokina. Ai kai ne madubin halitta tun daga fara har ran kusha, kai za ka cece mu ranar tsayuwa shugaban larabawa. Ranar da babu mai yin ceto sai kai masoyiya ga kowa, annabi Muhammadu ka sama ceton naka ya mai gidana. Ya annabina mai taguwa a ranar mahashar shi ne a hannunsa da tuta, ga mai masaukin da duma gabata suna yi mara algaita. Ubangiji na mashi kirari gaban dukkanin halitta, bai waye kamar ka a wannan rana tambaya 'yan uwana. An tarbuce babu sai shugabana. Kowa da kowa yana cin alfarmar ka ko ban faɗa ba, ka yi wa dabba ka yi wa mutum Mahmudu bai dakata ba. Afuwar ka ce ta saka kafirai suka bi ka sai mu yi duba, haidu wanda yake ka shi da ilawo ba za su zauna kalau ba. Kana zuciyata annabi ni ba zan barka ba, maganin damuwa ta annabi kai kake share dukokina. Kafa da isar ka ta badini da ta fili, kai sitira a garin ma'aiki ka bayyanar mun a fili, da ɗabani sirrin da zan yi duma gare ka dan imamali, don fada ma Zahra ma'aiki ka bani babban makulli. Maganin damuwa ta annabi kai kake
share dukoki na. Alhamdulillah zan takaita yabon da na yi wa kofar shigana. Sayyidul wara ya Rasulallahi ka kara haska kirjina. Sani sufi ne na shewa da manuwar shi ne ubana. Bisalan masoya kuma afuwar laifin da ni ban sani ba. Dan Allah, dan Annabi Muhammad. Mahamin fadi hubbu laila wa tandami. Widadil imam al-hashimi al-mufakkami. Hada bi adil ashikina bi zikrihi. رويدك رفقا بالمحب المتيم. محمد محمود محمد أحمد يا محمد مختار حبيب المقدم. محمد ناجب وهو مصطفى بشير نذير ديغم أي ديغمي. إداني ولا ما يسراجي وإنني بذنبي معقول فمن لي بسلمي. رسول أمين وهو هادي ورحمة. أبو القاسم المنصور ترسي وأسهمي. سر المصطفى ليلا ووافى بكمسة. أرزنا بها والفضل للمتقدم. وأوصى بها عند الأروج موقدا. ففيها ينال العبد كل تقدمي. له وبه كن واركعنا تودعا. ترى قرة للعين من خير منعمي. إذا قمت من بعد الوضوء مرتلا. وتسجد من بعد الركوع معزمي. لقد قيد عنك المسافة تجارة. وصلت إلى المحبوب كربي وأزني. لربي إله العرش شكرا مؤيدا. على المصطفى المختار سر المقدم. أسجل تحقيق ما كنت راجيا. لديني وديني يا إبداع المفخم. هدايا تكسير الصلاة مسلما. على ذلك الكنز العظيم المسلم. هدايا تكسير الصلاة مسلما. على ذلك الكنز العظيم المتلسم. هدايا تكسير الصلاة مسلما. على ذلك الكنز العظيم المتلسم. عليك صلاة الله ثم السلام. ليرفعني الهادي على كل مادي. عليك صلاة الله ثم السلام. ليرفعني الهادي على كل مادي. ليرفعني الهادي على كل مادي. ليرفعني الهادي على كل مادي.